ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Tofa hukumar 'yan sanda ta bazan komar nemo shahararren jarumin masana'antar Kannywood wanda aka fi sani jama'a da duniya suka fi saninsa da Musa mai sana'a. Ku biyo mu domin ku ji yadda abin ya kasance. Kowa ya sani idan dai kana kallon fim ɗin Hausa ko kuma kana bibiyar masana'antar Kannywood ba za ka gaza gane wannan fitaccen jarumin ba wanda tauraruwarsa take kan dabolu da yinsa yake damawa a masana'antar ta Kannywood, wanda ake wa lakabi da Musa mai sana'a. Musa mai sana'a yana yin fina-finan barkwanci da dama iri daban-daban a wannan shahararren shiri mai suna nasa Kunnen Kashi. Kafin fim ɗin Kunnen Kashi ya yi fina-finai da yawa irin su Ɗan Tijara da sauran fina-finan barkwanci na Musa mai sana'a. Wannan karan ya yi Kunnen Kashi, ya yi Malamin Mata, Turƙashi. A fage na wannan shahararren shiri nasa mai suna Malamin Mata, a nan ne ya yi siɓil da baka, ya yi wata kalma da hukumar tace fina-finai take zargin ba da salewarta ba yake yin wannan ɗanyen aikin. Sai dai wani abu da zai baka mamaki, shekaru da dama ko kuma in ce watanni da dama ake yin wannan shahararren shiri. Yanzu haka idan ka duba yanar gizo-gizo ta mai sana'a Kano TV akwai shahararren shirin nan mai suna Malamin Mata tun daga episode 1 har zuwa episode 13, ma'ana dai season 1 ko kuma in ce episode 10. Hakan ne ba mutane mamaki, tun daga hakan ba a kama shi ba ko kuma ba a neme shi ba, sai wannan karan koya akai abin ya kasance. Biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe domin mu gaya muku gaskiyar al'amarin. Idan wannan ne farkon zuwanka, daure kai mana subscribing ɗan uwa, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da ke masana'antar Kannywood da ke duniya gaba ɗaya. A safiyar jiya ne da yau muka ji kafafen sada labarai irin su rediyo da kuma yanar gizo-gizo, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook suna ta yada cewa ana neman shahararren ɗan wasan barkwancin nan Musa mai sana'a. Sai dai kawai a kuma kafar yada labarai, ma'ana dai rediyo, akwati mara gani, ma'ana dai mai ji, mun ji jarumin an yi da shi yake bayyanawa cewa ana neman sa. To yau gashi ya zo inda ɗan jaridar yake mai tambaya kamar haka: shin kai baka kai hukumar tace fina-finai ta tantance ba? Musa mai sana'a ya ce ko an tantance ko ba a tantance ba, yanzu dai gashi babu ɗan adam ɗin kuma da ya fi ƙarfin doka. Tunda kana ƙasa dole ka bi doka bisa oda, a cewar jarumi Musa mai sana'a. Kuma a al'adar harkokin tsaro ne, in dai mutum ya yi ba daidai ba ya kai kansa bai walar da hukuma ba, to kamata ya hukuma ta mai sassauci. Har kawo yanzu dai ba a faɗi takamaiman dalilin da ya sa hukumar 'yan sanda take neman wannan jarumi Musa mai sana'a ba. Hakan ne wasu daga ciki masu yada propaganda cewa wai hukumar tace fina-finai ta tsaida wannan shahararren shiri nasa mai suna Malamin Mata. Gaskiyar magana, mun yi iya bincikenmu ba mu tabbatar da cewa an tsaida fim ɗin Malamin Mata ba ko ba a tsayar da shi ba. Propaganda ce ta mutane, daman inda ranka ka sha kallo. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku sirrikan da ke masana'antar Kannywood na gaskiya. Mun gode.